Elbas tashi mana. Ga sarkin matasan arewa, sarkin matasan arewa, shi dai gurin kus arewa, sarkin matasan arewa, kai gurin kus arewa, sarkin matasan arewa, shi dai gayya gurin kus arewa, sarkin matasan arewa, shi ne jigon matasan arewa, sarkin matasan arewa, lale na matasan arewa, sarkin matasan arewa, mai martaba dan arewa, kai sarkin matasan arewa, kai mai martaba na arewa, sarkin matasan arewa, Alhaji Abdul Wahid Ayuba, sarkin matasan arewa, ga dan bagai na matasan arewa, sarkin matasan arewa, kai dai gayya ta makar dubu na kowa, sarkin matasan arewa, kai ne mai jin kukan gidan talaka, sarkin matasan arewa, kai ne sarkin manoman arewa, sarkin matasan arewa, dan bagai ka zamo dai na kowa, sarkin matasan arewa.